Tirƙashi. Maimuna ta ƙara shiga wani iftila'in a shirin fim ɗin ƙaddara, inda a yanzu haka Loya da kuma mijinta Auwal suka ƙara haɗa baki domin su damfare ta ragowar kuɗin da ya ragowa. A yanzu dai haka ku biyo ni domin ku ji irin yadda Hajiya take cewa na shiga uku na lalace yau Maimuna kin salwantar da kuɗin ɗana Bashar kuma ba zan yadda ba. Tirƙa kenan. A ta daga gefen Maimuna tana fuskantar barazana tsakanin Loyanta da kuma mijinta Auwal sakamakon suna so su cinye dukiyar duka. A ta daga can ɗayan gefen kuma Maimuna tana fuskantar barazana daga wajen Hajiya, wacce ita kasance mahaifiya ga mijinta Murgaye Alhaji Bashir, wanda take cewa ba za ta yadda a salwantar da dukiyar ɗanta ba. Don haka kuwa ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ku ga wasu ƙalubale da suke faruwa da kuma irin cakwakiyar da Maimuna ta tsinci kanta a ciki tun bayan sanda ta ɗauki kuɗin ɗanta Bashar da kuma kuɗinta ta ba wa mijinta mai suna Auwal. Masu kallo da masu sauraro, kafin mu tsunduma ga cikin shirin gadan-gadan, muna ga mai fara roƙonku da idan har wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan kar ku manta ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode. Maimuna ta shiga tashin hankali da ɗimuwa tun bayan sanda ta fuskanci cewa lauyanta ya haɗa baki da mijinta Bashar, inda za su cuce ta ragowar kuɗin da ya ragowa. Domin idan ba ku manta ba, Maimuna ta ɗauki kuɗi kimanin biliyan 1 da miliyan 300 ta ba mijinta domin a fara kasuwancin nan. To amma an zo gabar da a yanzu haka ba garanti ma biliyan 1 ta fito. To a nan ne hankalin Maimuna ya yi matuƙar tashi akan cewa matuƙar kuɗin Bashar suka tafi, to fa tabbas ta shiga ɗimuwa da tashin hankalin da babu mai fitar da ita face Ubangiji subhanahu wa ta'ala. A nan ne Maimuna ta fara roƙon Allah kan cewa ya ceto dukiyarta. Sannan ba iya wannan ba kaɗai, Maimuna ta ɗaukaka ƙara a kotu domin a ƙwato mata haƙƙinta na tsohon mijinta Bashar, na ma'ana dai mijinta Bashar da kuma loyanta da suka haɗa baki. Ita kuma a ta daga gefe, Hajiya ita ma ta ɗaukaka ƙara a kotu kan cewa Maimuna ta salwantar da dukiyar jikanta, ma'ana dai Bashar kenan. To wannan shine turƙa-turƙar da mutane suke ganin za ta faru ma a cikin shirin fim ɗin ƙaddara. Sai dai kuma kash, wani hanzari ba gudu ba. Bayan wani bincike da muka gudanar a cikin shirin fim ɗin na ƙaddara, mun gano wasu muhimman abubuwa. Daga cikin abubuwan da muka gano dai a nan shine masu zargin cewa mijin Maimuna zai haɗa baki da lauyanta, wannan batu ba haka yake ba, domin kuwa lauyanta mutum ne salihi kuma nagari wanda ma ba zai yadda ya cuci Maimuna ba. Batun na gaskiya a nan shine mijin Maimuna bai haɗa baki, ma'ana dai lauyan Maimuna bai haɗa baki da mijin Maimuna domin su cuce ta ba. Wannan shine batun na gaskiya. Sannan kuma lauyan Maimuna zai tsaya ne ka'in da na'in domin ƙwato mata haƙƙinta. Sannan a ta daga gefe Hajiya tana kukan baƙin cikin rasa ɗanta ne, ma'ana dai Alhaji Bashir da ta yi, amma ba wai tana kuka akan batar da dukiyar ɗan nan nata ba, ma'ana ɗan Maimuna kenan, jikanta ita kuma kenan. Wannan dai to shine duka abin da ya faru a cikin shirin fim ɗin na ƙaddara. Kuma masu kallo da masu sauraro, wannan kenan. Sannan duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kar ku manta, idan wannan ya kasance shigowar ku na farko, da ku daure ku danna alamar subscriber, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ku yi wa bidiyon namu alamar like. Mun gode sosai da zuwa wannan shafi na mai albarka na Abadan Blogs TV.